kyautarsa kenan kuma kyauta kuma ina godiya ban manta ba fa. To ni da manta abin da kai a ba ma. Wannan gyaɗe-gyaɗen da kake kawowa. Shi yasa na haɗa kai na albasu. Ai yanzu babu na banki ko? Yin lambon ya ba da babu. Amma har yanzu babu ba. Har yanzu wallahi wallahi. Bai baka ba. Har wannan na zaga. Wa? Wani ya fita a ƙasa farin nan. Wanda ka tura shi a rubuta ya zan gari. Wanda ka gaya masa ba. Wallahi babu ba. Wallahi ne in an ba da dubu ni ne lambuwan. Ka rike ni ka kai da sama ka ce abin babu. Amma yanzu na baka babu. Shin ya za ka dinga? A yaro na zo yaro na igo in ganka. Ina yaron? Ina nan. Kai bukatar ka zo nan. Yawwa mun baka. Gaisa. Ma da ka koma gida. Ka ɗan babur ba ta ma. To za a baka babur amma na ɗaya kenan. To ta kyau. A biya ma bukata. Wace sana'a ce? To nake da gawayi da kuma iyayi na wannan suka sa mata saki kuli-kuli. Allah ba su ba ta kawai. Kuli-kulin nan. In muka ba ta jari. To da kyau ran dai. Ka huta da kuɗin tattasai da tumatir. An daina damu. Sai ka gaya mata. Muka ba ta jari. Ta daina damun ka da kuɗin tattasai da tumatir. To da kyau nake. An yadda ka gaya mata fa. Da gaya mata. Yawa sai ka ɗauko babur kuma za ta ka koma gida ka zauna amma kana noma. Yara suna noma? Yara suna noma. To za mu yi. To da kyau. Samu a sai mishi babur wani iri kake so? A je duk babur ɗin da yake so. Ka gani? Na gode. Ni ma ban manta da wannan gyaɗar ba. Allah ya yi. Za a sai maka babur gobe ne. Yau za ka wata. Yau za ka wata. To ina da ina yaron? Yaron bai kira shi gashi nan. Za a kawo shi. Za a sai babur. Na gode. Ita kuma a sa ta empowerment da za mu yi na mata. Yawwa. Kura. Matan ka nawa? Da. Ta ɗaya. Ne ni sun mu. Ɗaura biyu. Wallahi. Biyu sai a sa su. Hakima. Sunanta. Na empowerment. Allah. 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 Ba mu kawai.